ki bayani, ki ji dai ki sani kan so ba mai iya ja da ni. Kuskuren da na yi miki ki haƙuri ki manta da shi, haƙuri zaki in kika haka kin yi man agaji manufata. Cikin rai har cikin zuciya, kenan kaiwa iyaye na a matsayi na masoyiya, kenan fitar zan aure cire kishi daga zuciya. Ni ina son ki har abada ba wacce za ta canza manufata. Yanzu zan sanar da ke, Hafsa kanwar mu ce burin ta biyo rayuwa da ke. Harshen bincike za ki ka yanke alaƙa ni da ke. Yanzu ke nan zare kin ganta, yanzu na zama kamar marigata. Afuwa don Allah karki ya sai da ni. Daga ɗan yayi Musical Studio.